da na ita daga makaranta ya yawon kokuwa na kama daga kokuwa sai na shiga haluwa daga haluwan nan sai na kama aikin macizai daga aikin macizai na kama aikin kura daga aikin kura he kada daga kada sai na kama su zaki su da musa su mugun dawa to ku biyo labarin wani duk inda kaji an ce mutum ya kai shekara 80 da haihuwa ana kyautata zaton kashinsa yayi laushi kuma da kirin sana'ar da yake yi zai iya barinta saboda shekaru to sai dai labarin wani bahaushen Sudan mai shekara 81 ya sha bamban da na sa'annin sa shi har yanzu yana sana'ar wasa da dabbobin daji wani abun ban sha'awa ga Abubakar Idris Sani Muhammad da aka fi sani da Abu Zaituna ya zama attajiri wato attajiri da wannan sana'a har ta kai yana aurar da ɗaruruwan samari da ƴan mata tare da yi musu kayan daki Sani Aliyu ya tattauna da Abu Zaituna a birnin Omdurman inda ya fara da yin bayani kan jerin sana'o'in da ya yi babbar sana'a mu gare mu nan duk inda Bahaushe yake a Sudan noma amma ni ta wadda na rike kwarai kuma noman bambari ba kokuwa dai na fara farko dan kokuwa ne da na ita daga makaranta ya yawon kokuwa na kama daga kokuwa sai na shiga haluwa daga haluwan nan sai na kama aikin macizai daga aikin macizai na kama aikin kura daga aikin kura he kada daga kada sai na kama su zaki su da musa su mugun dawa muna ce mishi yalu wannan wanda mai haƙura waje ya da haƙura suna fita haka waje gashi nan ka ɗau hoton shi yanzu daga wancan gun gado sakkwata mu suna ce mishi gado kamar kana kamar shekara nawa da haihuwa ka shiga wannan harka ta kokawa bayan ka kokuwa tun ina shekara 21 da 2 na kama kokuwa kuma na kama wani aikace-aikacen kuma har yanzu dai shi ake yi inda ake son ga akwai abubuwan nan na motsa jiki da kake so a nan eh to dole zaki in ba da motsa jiki ba kuma da dubaru kuma da wani ismi na Ubangiji da Allah huwa ce ma mutum ai mutum goma suka rike zaki zai ja su amma haka ni zan jawo shi in shiga fage in gewaya in maida shi gidan shi ka fara tun kana dan shekara 20 da wani abu da haihuwa eh na'am ya aka yi rayuwa ta kawo ga yanzu ake ganin a cikin kasar Hausa a nan Sudan kai fice banda wannan aiki sana'a taka ta wasar da mu an ka zama attajiri yaya ka taso daga mai kokawa da wasa da dabbobi Allah ya kawo ka wannan matsayi yanzu na attajiri cikin al'ummar Hausawa eh to ai abin sa kai ne kuma Allah in ya taimake ka ba abin da ba za ka yi ba taimako ne na Ubangiji mu za mu ci amma shi dama uwanmu can a ƙauye babu sannan asibiti ana ce wani abu wai ungozoma to uwanmu duk yankin abin da ya shafi mata ungozoma ita take aiki kuma abbanmu shugaban Tijjaniya ne ya yi suna su suke rubuce-rubuce mutum ba lahiya wani itace wani na gada a gunsu bayan haka sannan na je na yi karatu na itacen kansu duk iccen da na kawo in je in kai likitoci a yi a duba a gani su bincika akwai ayyuka na taimako da kake wa kabilar Hausawa a Sudan kana haɗa bukukuwa kuma akwai labari da ya zo mana cewa akwai lokacin da ka haɗa aure tsakanin waɗansu ma'aurata ɗaruruwansu ma malam kowace shekara aure muna yin ni da larabcin ba san Hausa ba muna yin kujeru muna yin gadaje muna yin katifofi muna yin dawali ba san me ake ce madola ba da magana ko to kayan daki gaba ɗaya mu yi kayan daki ko mu yi na mata amaryar ma ita za ta muwa a yi mata tufafi angon ma a yi mai tufafi a biya mai kuɗin aure a biya mai sadaki sai ɗaurin aure ba zai ta yi da matar shi duk shekara muna yin 200-250 hakan nan kuma muna kaciya ana tara su kamar 1,200 mu kawo kayan magani da likitocin da za su yi biyansu da kudin da za a sayi maganin da kayan aiki su zo a yi a mu gayyato mutanen gwamnati a zo a taru a tun da safe a kama kaciya har gobe likitoci za a kawo 50-60 su wuni suna aiki har dare in wuta nefa ta dauki a tada generator aikin kenan ana yi Dattijo Abubakar Idris Sani Muhammad